abin da ya kawo sai an bi shi a duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure. To ana shinkafa ragu a Nijar. Shinkafa ragu dan matashin madaidaicin rago za a nema. Shinkafar kuma irin ta Saudiyan nan doguwan nan sai a hada ta yawa sai ta kusan abin nan ta gaskiya sai a hankali. Kai baka ci lafiyayyen abinci ba yanzu in ba Najeriya ba, in kana yawo Najeriya ne galibi kaɗai za ka zo ka ga samu an zo cin abinci a ci abinci kala ɗaya. Yanzu ka san wannan mishu muke so a dinga mana a Najeriya, nan Nijar sun iya mishu ana yi, amma wallahi Najeriya ba iya ba. Mun bincika din Najeriya ba mu samu wanda suka irin wannan abincin ba. Nijar da kake gani nan wallahi ta fi mu wadatar abinci. Malam Yusuf ba haka bane? Amma dan Najeriya kullum ba abin da zai sai ya zagi danwa. Abinci ne ana da tun farko Allah ya mana ni'imomi a nan kasar, amma hanyar da mutane ba su gane ba. Kai da kai muka je Nijar wa'azi, mun zo za a fita wa'azi ga mota muna kallo a santar da aka sauke mu, a fita da mota aka ce ba zai yiwu a fita da ita ba saboda takaddun mota ya ƙare. Wadda ba ruwansu da wai motar addini ce. Wallahi tallahi in bata cika takaddun ƙa'ida ba ko ta addini ce ba ruwansu. Nan kuma tsakani da Allah wallahi da kaji ka siyo mota kai mata rubutun larabci wallahi hatta mutu ba wanda zai tambaye ka yana takaddun ta yi, amma a haka kallon kuke shugabannin ba su da kirki, ba su da imani. Babban titi da ake bi rana ɗaya kawai wasu sai su zo su kashe shi su ja layi su ce harkar addini za su yi, kuma da shugabannin da kowa in sun zo sai dai su tsallake titin su nemi wata hanya su bi, ba mai ce muku komai. Ka je ka gani a can wannan yana yiwa. Wallahi tallahi a nan kawai ake yin wannan. Sannan in dai kai malami ne ka shahara a nan ƙasan an san ka, in ka siyo mota hatta mutu bani zai tambaye ka yana ta duk inda ka je. Haka ne ko ba haka bane? Ga alinan ya sani da irin wayannan. Ba mu muka da muke rayu ba a duniya. A Afirka kadai kasashe nawa ne dan me muka zama daban? A duniya kadai kasashe nawa ne dan me muka zama daban? Dan me sauran suke tafiya a tsari mu ba mu da tsari? Dan me daidai da waya ta GSM mutumin Nijar sai ya buga ta cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya ba haka buga ta cikin kwanciyar rai. Dan me mutumin Nijar hasken wutar lantarki ya samu cikin kwanciyar rai, kai dan Najeriya ba ka samu cikin kwanciyar rai. Ga bodar kojan kilomita 1,500 bodar da ke tsakaninka da Nijar. Da ka shiga baya da matsala ta ruwan famfo, in an ce akwai famfo idan ka buɗa za ga akwai, kai kuma a ce akwai famfo ka buɗa babu. Ya an ce akwai lantarki in ka kunna akwai, kai a ce akwai lantarki ka kunna babu. Ya an ce akwai telefon idan ka daga zaka ji akwai, kai kuma a ce akwai telefon kuma ka daga kuma babu telefon. Can mutum can bakin fata nan bakin fata, can da zane nan ma da zane. Kaga sai an canja kenan.